duka ma abin da ake ta faɗa muna ta maimaitawa, za mu yi ta bayani don mutane su gyara. Barna da mata musulmi, mata, mata musamman mata da suka shiga wannan shafi na TikTok suke yi, kuma manyan ƙasa, jagororin al'umma, shugabanni suna ji suna kallo, masu fada a ji suna ji suna kallo, sun bar ƴaƴanmu suna ta lalacewa. Kuma abin da zai baka tausayi sai ka dudduba yawancin abin da ake yi, sai ka ga galiban musulmi ne. Sai magana da yaren Hausa, kamar jima suna cewa insha Allah, ka ji suna kaza suna kaza, abin zancen bai da daɗin ji, mu'amala ba ta da kyau. Lokacin da ka ji wannan ko ka ga wannan, ana yi imani ne, jihadi ne, ka ƙi abin a zuciyarka. Sannan inda yadda za ka yi amfani da hannu, kai reporting page din da ka ga suna wannan abu, kai reporting a rufe su, shi ma jihadi kai. Ga ƴaƴan musulmi, subhanallahi alazim, wacce za ta zo a cikin gidansu da hoton katangar gidansu, da hoton kujerar babanta, da hoton kaza, ta yi tsirara, ta ɗauki hoto, kuma lokacin ma ta rataye wani namiji a bayanta tana kwanciya a jikinsa, namiji san hannu yana taɓa al'auran mace, kuma ana nuna wa mutane suna kallo, duk a cikin wannan kafar yaɗa labarai da zamani ya zo mana da shi. Me yasa gwamnati ba ta magana ba? Saboda ba a taɓa su, ba siyasa su aka taɓa ba. Amma illa shi ne abinda zai haifar mana da bala'i da fushin Allah. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Allah yana yin fushi idan an saba masa, Allah yana yin uquba wa al'umma yayin da aka keta dokarsa, bayyana tsiraici, yana cikin saba wa Allah, yana cikin abin da yake fusata Allah, kuma Allah ya mana hukunci na gama garin gaba daya. Amma su ai patronizers da musulmi ne, tsiraici da maganganu na batsa. Mace ta bude idanta tana kallonka, kana kallonta, tana faɗin maganganun da ko jin su kai a radio ana yi sai ka rufe, amma ita tana ɗaukan hotonta tana faɗin maganganun, kuma tana maka dariya abinda ba a faɗa, malam, ba a faɗan wannan maganganun, amma za ta faɗa, kuma ba ta damu ba. Kuma abin mamaki ba biyanta aka yi ba, sabar gaba da Allah, gaba da musulunci, keta addinin Allah, ba wai sana'a take ana biyanta ba, ballanta ka ce kuɗi take samu, a fitsara ne, sai an nuna wa Allah an saba maka din, sai an nuna wa shari'a an saba mata. Wannan ɗaya daga cikin ɓarnar da matanmu suke a cikin wannan shafi na TikTok, bayi da kyau ƙwarai da gaske. Wani lokacin ka ga mace ta ɗauko ƙaramin yaro tana abin da shi, yan ɗan uwa yake gaya min satin nan da ya wuce, zina aka yi, aka ɗauki hoton a fili ma aka nuna. Akwai wanda kuma maza ne, namiji ya zo yana neman namiji, shi ma aka ɗauka aka nuna. Ba dai magana za ku yi ba, ku je ku yi duk magana da za ku yi. To me ribar al-mujahara bil ma'siya? Me ribar bayyana sabo? Suna yi ne saboda ba ku nuna kuna ƙi ba, kuna kallo, kuna binsu, kuna goyon bayansu. Ba mamaki mataka ta faɗa cikin wannan. A cikin wannan yanayin da ake ciki, wani ya kira ni ya ce, ai malam, ni kam na zama victim. Ya ce, wallahi yanzu haka matata, nayi da ita aure, ni ma yake mutu saboda manya-manyan ƙawayen irin waɗannan matan masu wannan abun ne. Za ki suna, za ki shuhura, za a sanki. Hadda sunanta, hadda lambar wayanta, hadda komai, kuma da uwarta da ubanta suna raye. Mujahara bil ma'siya. Wanda Allah ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya Allah zai musu afuwa, amma banda masu bayyana sabo, banda masu fitowa fili su bayyana sabo. Zina-zina ce tana da laifi, amma zinan da ta fi muni wanda aka yi ta a fili.
duka man abin da ake ta faɗa muna ta maimaitawa za mu yi ta bayani dan mutane su gyara barna da mata musulmi mata mata musamman mata da suka shiga wannan shafi na TikTok suke kuma manyan ƙasa jagororin al'umma shugabanni suna ji suna kallo masu fada a ji suna ji suna kallo sun bar ƴaƴanmu suna ta lalacewa kuma abin da zai baka tausayi sai ka dudduba yawancin abin da ake yi sai kaga galiban musulmi ne sai magana da yaran Hausa kamar jima suna cewa insha Allah kaji suna kaza suna kaza abin zancen bai da dadin ji mu'amala ba ta da kyau lokacin da kaji wannan ko kaga wannan ana yi imani ne jihadi ne ka ƙi abin a zuciyarka sannan inda yadda zaka yi amfani da hannu kai reporting site din da kaga suna wannan abu kai reporting a rufe su shi ma jihadi kai ga ƴaƴan musulmi subhanallahi alazim wacce za ta zo a cikin gidansu da hoton katangar gidansu da hoton kujerar babanta da hoton kaza ta yi tsirara ta ɗauki hoto kuma lokacin ma ta rataye wani namiji a bayanta tana kwanciya a jikinsa namiji sa hannu yana taɓa al'auren mace kuma ana nuna wa mutane suna kallo duk a cikin wannan kafar yaɗa labarai da zamani ya zo man da shi me yasa gwamnati wace magana ba saboda ba a taɓa su ba siyasar su aka taɓa ba amma illa shi ne abinda zai haifar mana da bala'i da fushin Allah فليحذر الذين يخالفون عن امري ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم الله yana yin fushi idan an saba masa Allah yana yin ukuba wa al'umma yayin da aka keta dokar sa bayyana tsaraici yana cikin saba wa Allah yana cikin abin da yake fusata Allah kuma Allah ya mana hukunci na gamagarin gaba daya masu ai patronizers da musulmi ne tsaraici da maganganu na batsa wacce ta bude idanta tana kallonka kana kallonta na fadin maganganun da ko jin su kai a radio ana yi sai ka rufe amma ita tana daukan hotonta tana fadin maganganun kuma tana maka dariya abinda ba a fada malam ba a fadan wannan maganganun amma za ta fada kuma bata damu ba kuma abun mamaki ba biyanta aka yi ba sabar gaba da Allah gaba da musulunci keta addinin Allah ba wai sana'a take ana biyanta ba ballanta ka ce kudi take samu a fitsara ne sai an nuna wa Allah an saba maka din sai an nuna wa shari'a an saba mata wannan ɗaya daga cikin barnan da matanmu suke a cikin wannan shafi na TikTok bai da kyau kwarai da gaske wani lokacin ka ga mace ta dauko karamin yaro tana abin da shi yan dan uwa ke ga mun satin nan da ya wuce zina aka yi aka dauki hoton a fili ma aka nuna akwai wanda kuma maza ne namiji yazo yana neman namiji shi ma aka dauka aka nuna ba dai magana za ku yi ba ku je ku yi duk magana da za ku yi to me ribar al-mujahara bil ma'siya me ribar bayyana sabo suna yi ne saboda ba ku nuna kuna ki ba kuna kallo kuna bin su kuna goyon bayan su ba mamaki mataka ta fada cikin wannan a cikin wannan yanayin da yake ciki wani ya kira ni ya ce ai malam ni kam na zama victim ai yace wallahi yanzu haka matata nayi da ita aure ma ni ma yake mutu saboda manyan kawayen irin waɗannan matan masu wannan abu ne zaki suna zaki shuhura za a san ki hadda sunanta hadda lambar wayanta hadda komai kuma da uwarta da ubanta suna raye mujahara bil ma'siya wanda Allah ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya Allah zai musu afuwa amma banda masu bayyana sabo banda masu fitowa fili su bayyana sabo zina ce tana da laifi amma zinan da tafi muni wanda aka yi ta a fili
duk kaman abin da ake ta faɗa muna ta maimaitawa za mu yi ta bayani dan mutane su gyara barna da mata musulmi mata mata musamman mata da suka shiga wannan shafi na TikTok suke kuma manyan ƙasa jagororin al'umma shugabanni suna ji suna kallo masu fada a ji suna ji suna kallo sun bar ayyanmu suna ta lalacewa kuma abin da zai baka tausayi sai ka dudduba yawancin abin da ake yi sai kaga galiban musulmi ne sai magana da yaran Hausa kamar jima suna cewa insha Allah kaji suna kaza suna kaza abin zancen bai da dadin ji mu'amala ba ta da kyau lokacin da kaji wannan ko kaga wannan ana imani ne jihadi ne ka ki abin a zuciyarka sannan inda yadda zaka yi amfani da hannu kai reporting page kai reporting site din da kaga suna wannan abu kai reporting a rufe su shi ma jihadi kai ga ayyan musulmi subhanallahi alazim wacce za ta zo a cikin gidansu da hoton katangar gidansu da hoton kujerar babanta da hoton kaza ta yi tsirara ta dauki hoto kuma lokacin ma ta rataye wani namiji a bayanta tana kwanciya a jikin sa namiji sa hannu yana taba al'auran mace kuma ana nuna wa mutane suna kallo duk a cikin wannan kafar yaɗa labarai da zamani ya zo mana da shi me yasa gwamnati ba ta magana ba saboda ba a taba su ba siyasa su aka taba ba amma illa shine abinda zai haifar mana da bala'i da fushin Allah fali ahdari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim Allah yana yin fushi idan an saba masa Allah yana yin uquba wa al'umma yayin da aka keta dokar sa bayyana tsiraici yana cikin saba wa Allah yana cikin abin da yake fusata Allah kuma Allah ya mana hukunci na gamagarin gaba daya amma su ai patronizers da musulmi ne tsiraici tsiraici da maganganu na batsa wacce ta bude idan ta tana kallon ka kana kallon ta na fadin maganganun da hojin su kai a radio ana yi sai ka rufe amma ita tana daukan hoton ta tana fadin maganganun kuma tana maka dariya abinda ba a fada malam ba a fadan wannan maganganun amma za ta fada kuma bata damu ba kuma abun mamaki ba biyanta aka yi ba sahabar gaba da Allah gaba da musulunci keta addinin Allah ba wai sana'a take ana biyanta ba ballanta kace kudi take samu a fitsara ne sai an nuna wa Allah an saba maka din sai an nuna wa shari'a an saba mata wannan ɗaya daga cikin barnan da matanmu suke a cikin wannan shafi na TikTok bai da kyau kwarai da gaske wani lokacin ka ga mace ta dauko karamin yaro tana abin nan da shi yan dan uwa yake ga mun satin nan da ya wuce zina aka yi aka dauki hoton a fili ba aka nuna akwai wanda kuma maza ne namiji yazo yana neman namiji shi ma aka dauka aka nuna ba dai magana za ku yi ba ku je ku yi duk magana da za ku yi to me ribar al-mujahara bil ma'siya me ribar bayyana sabo suna yi ne saboda ba ku nuna kuna ki ba kuna kallo kuna bin su kuna goyon bayan su ba mamaki mataka ta fada cikin wannan a cikin wannan yanayin da yake cikin wani ya kira ni ya ce ai malam ni kam na zama victim ba ya ce wallahi yanzu haka matata nayi da ita aure ma ni ma yake mutu saboda manyan kawayen irin waɗannan matan masu wannan abu ne zaki suna zaki shuhura za a san ki hadda sunanta hadda lamar wayanta hadda komai kuma da uwarta da ubanta suna raye mujahara bil ma'siya wanda Allah ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya Allah zai musu afuwa amma banda masu bayyana sabo banda masu fitowa fili su bayyana sabo zina zina ce tana da laifi amma zinan da tafi muni wanda aka yi ta a fili
sunana Balarabe Shehu Ilela. Na soma aiki da sashen Hausa na BBC a matsayin wanda ke aikawa BBC rahotanni daga can yankin Asia ko ince daga Beijing daga shekarar 1992 har zuwa shekara ta 2008 na aikawa da rahotanni daga birnin Beijing. To abubuwa da yawa aiki ne wanda yake cike da kalubale domin dole ne ka zamanto ka shirya labaranka daidai babu wani shakku a cikin abin da zaka rubuta domin kana watsa labarai ne ma duk duniya kuma ma kafar watsa labarai kamar BBC wadda ta shahara kwarai da gaske a duniya kuma ta da ka'idojin da take ta shimfida na watsa labaran ta saboda haka aiki ne wanda ya bani kalubale ko wato sosai da sosai domin duk abin da na san bani da cikakken bayani akan sa bani da wata hujja to bana ma sa shi a cikin harkokin labarai na sannan kuma wato wannan ya kara horar da ni sosai da sosai da sosai a matsayina na dan jarida kuma mai aikin watsa labarai sannan irin mutanen da nayi aiki da su a lokacin yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya ake kullum Balarabe mun ji wani lokacin ma sai ga su suke gaya min ma abu kaza ya faru a Beijing don Allah muna son rahoto a kai to daga lokacin ne kuma lokacin zan fara neman meye asalin magana ɗin so wani lokaci kuma ni ne zan faɗa musu cewa abu kaza ya faru a Beijing sannan sai in rubuta rahotona akan abin da ya faru a Beijing ɗin. To mutane da waɗanda suke aka zamanto kamar abokai musamman marigayi Isa Abba wanda a lokacin ya yi shugaban sashen Hausa musamman akwai su yadda na ji kuna maganar ta yanzu su Delu Abubakar Usman su Usman Muhammad Karaye Mansur Liman wanda yanzu muna tare da shi a nan Najeriya wanda ke DJ na FRCN nan so kaga wato abubuwa ne wanda ke an kulla zumunci sakamakon wannan aiki da mutum ya sashen Hausa na BBC kwarai da gaske kuma har yanzu mutanen ku da kuke BBC din kun dauke mu kaman tamkar yan uwa ne duk abin da ake a BBC ana gaya mana ko wanda akai kwanakin baya na hikayata duk lokacin da aka gayyace ni ina zuwa kuma ina haduwa da waɗanda muka yi aiki da su da kuma sabbin ma'aikata waɗanda suke buƙatar shawari daga gurinmu kafin in soma aikawa BBC da rahotanni ina aiki da sashen Hausa na rediyon kasar Sin wato China Radio International ne sannan kuma bayan da na bar aikawa da rahotanni na koma na koyarwa a jami'ar koyar da harkokin kasashen waje da ke nan birnin Beijing ana cewa Beijing Foreign Studies University inda anan ma na yi shekaru ina aikin koyarwa a wajen har kuma lokacin da na bar aikin koyarwa na buɗe kamfani na a nan Hong Kong kuma ina da reshen wannan kamfani na Hong Kong na buɗe shi a nan birnin Beijing na dan abubuwa na saye da sayarwa da kuma kayayyakin shigi da fice mukan kawo kaya daga Najeriya zuwa China sannan mu fitar da kaya daga China mu kawo Najeriya sannan muna kasancewa kamar consultants waɗanda suke son yin wasu ayyuka ko kuma sayan kayayyaki a nan ƙasar sun mukan ba su shawara mu gaya musu ina ya kamata a je to waɗannan su ne na yi kafin sannan kuma na taɓa aikin koyarwa amma na daidai ne a jami'ar da ake cewa jami'ar da take koyar da harkokin watsa labarai a nan Beijing ɗin ba